an kawo min waƙan da ita waccan ɗin da ita wannan ɗin, ni da na ji sai na kasa bambancewa. Na ce to wacce ce ta MJ Breaker wacce ce ta B Muhammad Hotoro, ni ban gane ba. Na ji duk abin ɗaya ne, duk sound ɗin ɗaya ne, wallahi muryan ma ni ɗaya na ji ta. Gani to wannan abu kawai ku yi haƙuri, ku daina wannan cece ku ce ku ajiye shi gefe. Saƙon ya kamata ku duba. Idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tasha mai albarka, to muna fatan za ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa da alamar like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin shahararren shirin nan namu mai suna Daular Mawaƙa. Kada ku manta, wannan shiri yana zuwar muku ne ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Daular Mawaƙan Hausa Official Team. Wannan shiri an ƙirƙire shi ne domin samar da haɗin kan mawaƙan Hausa da kuma taimakon junansu a koda yaushe. Ku kasance da mu domin jin da me muka zo da shi. Tare da Speaker of Daular Mawaƙan Hausa Official Team. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Alhassan M. Yarima, wanda aka fi sani da Jakadan Gaske, Speaker of Daular Mawaƙa Official Team. So, game da batun waƙar da B Muhammad Hotoro da shi da jama'arsa suke magana akan MJ Breaker ya satar musu, wadda mu muka using da ita a musamman kafafen sada zumunta, saboda waƙan an yi ta ne akan wayar da kan ƙananun mawaƙa wajen bayyana manufofinsu game da manyan mawaƙa na neman taimakawarsu da tallafawarsu, wadda ita ce ta yi ƙaranci yanzu, rashin samun taimako da manyan mawaƙa suke yi wa ƙananun artist. To ita waƙar an yi ta ne akan rashin taimakawa da manya suke yi wa ƙananun artist. To alhamdulillah, lokacin da muka ji waƙan, haƙiƙanin gaskiya waƙan ta yi daidai da ra'ayinmu, kuma kamar yadda mu burinmu a kodayaushe shine tallafawa mawaƙa da kuma ganin mawaƙa sun tashi tsaye haiƙan sun zama wani abu a rayuwa. Wannan shine dalilin da ya sa muka ɗauki wannan waƙa domin tura saƙon ya je inda muke buƙata. To alhamdulillahi, zan iya cewa bayan shi mawaƙi MJ Breaker ya ɗora waƙan a kan account ɗinsa na TikTok, to mu mun yi ƙoƙari wajen tura sound na waƙan domin su ƙananun mawaƙa su yi amfani da sound ɗin sosai, domin a samu dai saƙon kamar yadda na yi bayani a farko ya je inda ake buƙatar ya je. So masu shiga comment section suna magana akan cewar waƙan satatta aka yi, waƙan B Muhammad Hotoro ce, kaza kaza, suna zage-zage, suna Allah isa. Mu in an tambaye mu ina za a samu waƙa mun faɗa, mu ma suna zagin mu, sai ka ce ma waƙar mu ce. To bari ku ji, ku da kuke ihu kuke ƙoƙarin tada fitina, wallahi shawarar da zan ba ku, ku ja bakin ku shiru. Wannan al'amari ne daga Allah. Waƙa ku ɗauke ta a matsayin waƙar MJ Breaker, ku ɗauke ta a matsayin waƙar B Muhammad Hotoro, ba laifi ba ne. Ana ta ƙoƙarin hawa sound ɗin nan, saƙo ne mai kyau mai ma'ana. Wannan sound ɗin ku ɗauke shi akan duk wani ƙaramin mawaƙi, wannan sound ɗin ya shafe shi, kuma wannan sound ɗin kamar zai kasance sound ɗinsa. Ba wai ku zo ku yi ta ƙoƙarin kawo wani zance wanda sai kun fahimta. To wacce fahimta, ta ya za ku fahimtar da mutum? An kawo min waƙan da ita waccan ɗin da ita wannan ɗin, ni da na ji sai na kasa bambancewa. Na ce to wacce ce ta MJ Breaker wacce ce ta B Muhammad Hotoro, ni ban gane ba. Na ji duk abin ɗaya ne, duk sound ɗin ɗaya ne, wallahi muryan ma ni ɗaya na ji ta. Gani to wannan abu kawai ku yi haƙuri, ku daina wannan cece ku ce ku ajiye shi gefe. Saƙon ya kamata ku duba, saƙon ya kamata ku kalla. Kuna magana kusan shekara 2 da yin saƙon nan, amma bai fita ba, kuma yanzu Allah ya kawo yadda za a yi saƙon nan ya fita, kuma aka samu saƙon nan ya fita, kuma saƙo ne mai muhimmanci. Mutane da yawa sun ji saƙon nan
sun kuma yabi saƙon nan sun kuma ji daɗinsa, musamman ƙananun mawaƙa. To kaga wannan ba abu ne wanda ya kamata ku zo ku dinga ihu a kai kuna wai an saci waƙa, an yi waye, kaza kaza, waye mutuwa tashi, waye, wanda waƙar abin da ta ƙunsa wannan kalmar ta hassada ita take ta magana a kai. To kuma wannan maganganun da kuke suna nema su yi kama da hassada. Allah ne ya nufa saƙon ya fito, kuma saƙo ya fito. To menene haufin wannan lamari? Menene aibu na wannan lamari? Fi sabilillahi, ya kamata ku sa wa zuciyarku ruwan sanyi, ku kwantar da hankali, a bar wannan magana ta shuɗe. Wannan shi ne, kuma muna miƙa saƙon godiya ga shi MG Breaker da kuma shi B Muhammad Hotoro. Abokai ne, ko a harkar ko da waƙa ba ta haɗa ba, su abokanai ne. Ku masu ƙoƙarin ku shigo ku haifar musu da damuwa ko ciwon kai, za ku yi ku gama ne. Amma maganar haɗa su burgima ko wani abu wallahi ba zai yiwu ba. Za ku yi ku gama. Don haka wannan waƙa mun ji daɗinta kuma muna godiya. Don haka a madadin daular mawaƙan Hausa official team, muna miƙa godiya da kuma fatan alkhairi ga wannan mawaƙa. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka da hazaƙa da kuma basira. Mun gode, muna godiya.